ya kamar yami nike ni alhaji kuɗin nan za ka ɗan bani ko? An ba mu kuɗi na kayan shi. Bishe ma sori ka je. Ya za a bi shi mu biyu ne ba. Naira 5 nan ba ka samu. Naira 5 ba samu to Allah ya isa ka je kai da Allah. Daji. Ka je kai da Allah ka yan gobe ka bani haƙi. Almajirin cikin bakin ciki ne amma yau fuskar shi da alamu cikin farin ciki ne. Ka sanya za a yi mu je mu ji a kai. Yi gaskiya. To ka dai sauri dan Allah kai sauri ka ji ko kai sauri ya dawo. To kai ka zauna mana. Yawwa to kai wa. Ya dai sauri wallahi na kagare yawa. Action ilayin. Kuma dan Allah dan annabi ya sauri ya kawo abin nan yunwa nake ji dan Allah. Ba nesa ba ne ya tai ka jira yanzu zai dawo Allah ya. Dan Allah ni ya daɗe ya ki dawowa har yanzu tun ɗaza a fa abin nan. Shiru ko in je in kirawo ma shi. To ba dai ka daɗe wai ko? A'a ba nesa ba ne ban daɗe. To dan Allah dan annabi ka taimaka min kai sauri dan Allah. To bari kirawo ma shi. Ha dan Allah. Za ka tun ɗazin nan su je su kawo mana kuɗin mu sun kawo. Wallahi sun cuce ni wannan wallahi su ma su da. Wallahi su da Allah wallahi ko ni abin da su kawo. Amma tun ɗazi daga tayya su je su kawo min kuɗi tun ɗazi su je su yi zaman su. Sun harshe kudin sun tsaye su ji ruwa yanzu ba su dawo ba. Amma kai banza ne.